Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo. Kamar yadda kuka sani dai a koda wani lokaci muna ƙoƙarin kawo muku application na zamani ko na sabuwar shekara ko kuma abin da ya shafi WhatsApp ko Facebook da dai yadda za ku sabunta wayarku ta dawo kamar sabuwa. A yau ma ba tare da ɓata lokaci ba zan nuna muku wani application wanda za ka iya gyara rubutunka, za ka iya yi wa budurwarka ɗan test haka, sannan masu amfani da YouTube channel za su iya ɗan introduction da shi, kuma wanda kuma baya da YouTube za a iya amfani da shi kamar a ɓangaren WhatsApp status. Aka iya sa sunan budurwarka ka haɗa mata ɗan bidiyo ƙarami, sannan za ka iya sa waƙar da ma kake so a jikin wannan ɗan ƙanƙanin bidiyo. To ba tare da ɓata lokaci ba, kowa sai ya matso ya shirya domin kallon wannan bidiyo. Za mu yi amfani da wannan application mai suna test animating marker, kamar yadda kuke gani gashi nan na mishi alama. Idan baka da shi za ka shiga Play Store za ka rubuta test animated marker kamar haka da kuke gani. Haka ne farkon wannan application. To kamar yadda kuke gani gashi na buɗe shi, sai ka danna start. To idan ka danna start zai rubuto maka haka write something, to a jiki kawai za ka iya goge wannan, sai ka goge wannan rubutun da kake gani a jiki kamar haka. Misali mu bara mu rubuta namu. Kamar yadda kuke gani, idan ka taɓa wannan sai ka taɓa wannan alama, sai ka taɓa nan. To kamar yadda kuke gani gashi mun haɗa namu. Sannan za ka iya zaɓar style da kake so na rubutu, kowane kala gashi nan sai ka zaɓa. To kun gani gashi nan, sannan za ka iya zaɓa kuma wani idan wannan bai ma ba. Kala da ya maka da zaɓa ta nan za su gashi. Ka ga wannan na test ne kala kuma design na bidiyon sai wanda ya maka. Nan za ka zaɓi side ɗin da kake so, idan YouTube kake, idan na tsaye ne dai irin wanda kake so. To a nan za ka yi selecting ɗin kala abin da kake so. Yanzu kun ga mun ƙara mashi girma. To kamar yadda kuke gani ga wani kuma style na daban. Sannan banda wannan za ka iya zaɓen bari mu zaɓi wannan tag, mu ga shi kuma yanda yake. To kun ga shi kuma wannan yanda yake. To za ka zaɓi style dai kala. To ni yanzu wannan style ɗin yayi min, bayan ka gama sai ka zo nan ka taɓa saving. Wannan a haka shine, a haka ake saving ɗin shi. Za mu yi exporting kenan, sai ka taɓa nan. Gaya nan idan kana son kai saving ɗin shi a GIF ɗin nan, ma'ana gift, za ka iya. Idan kuma kana son ka save shi a bidiyo, sai mu zaɓi bidiyo. Kamar yadda kuke gani gashi nan yana exporting
zai exporting ya ajiye mana shi a matsayin bidiyo. Wannan bidiyo idan kai na rubutu kai style ɗin da kake so kuma za ka yi amfani da shi a WhatsApp profile, sannan za ka yi amfani da shi a YouTube channel. Za ka iya tura budurwarka irin wannan saƙo da sauran 'yan uwa da abokan arziki. Duka dai a nan muka kawo ƙarshen shirin. Kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan a danna ƙararrawar sanarwa, sannan a yi sharing ga 'yan uwa da abokan arziki domin su masu amfana da wannan bidiyo. Kamar yadda kuke gani, wannan shine darasi na farko da muka kawo a cikin wannan application. A nan gaba insha Allah za mu nuna muku yadda ake kuma dogon bidiyo da wannan application, yadda za ka iya dogon kalamai ko na soyayya ko ma na mede za ka iya yi wa budurwarka. Don haka fatan alkhairi, a huta lafiya.